A lokacin da Kano take ƙarƙashin Sarki Muhammadu Rumfa, Sarki Muhammadu Rumfa ya kasance sarki ne mai adalci, mai tausayi, mai jin koken al'umma. Sarki ne mai ɗimbin ilimi da ya ɗora Kano a gwadabe na gaskiya. A wannan lokaci sarki yakan samu lokaci ya kai wa al'umma ziyara domin jin kokensu, domin ilmantar da su, domin tallabar rayuwarsu daidai kamar yadda tsarin masarautar ya ke gudana. Wata rana sarki yana zaune a fada sai ga wani bafade ya zo yana ta fadanci, yana ta kirari, yana kambama sarki. Wannan maroƙi a cikin kalamansa sai ya ce, ya kai sarki wanda baka taɓa yin kuskure ba a rayuwarka, ya kai sarki mai adalci, ya kai sarki jikan sarki. Sai a lokacin Sarki Muhammadu Rumfa ya dakatar da wannan maroƙi ya ce, ya kai maroƙi me kake nufi da sarki bai taɓa yin kuskure ba a rayuwarsa? Faɗan wannan da sarki ya yi sai maroƙi ya ce, sarki na sani ƙarya ne maka, na faɗa ne don ka ji daɗi. Ai kuwa sai Sarki Muhammadu Rumfa ya ce, to duk abin da za ka yi a rayuwa ka faɗi gaskiya, kada ka yi ƙarya. Sarki ya ɗauko kyauta mai yawa ya ba wannan bafade ya ce, wannan kyauta na baka ne ba don kirarin da kai mun ko yabon da kai mun ba, a'a, face na baka wannan kyauta ne saboda ka faɗi gaskiya a karan kanka. Saboda haka a nan abu mai muhimmanci da mutane kamata su sani ko su lura, duk abin da za ka yi a rayuwa ka yi ƙoƙari ka faɗi gaskiya, kada ka yi ƙarya domin tara abin duniya. A matsayinka na sarki ka yi ƙoƙari ya zama ka danne zuciyarka, kada wani ya zo ya gaya maka ƙarya ka hau ka zauna ka yi amfani da ita. Saboda haka wannan tarihi na Sarki Muhammadu Rumfa duniya ba za ta taɓa manta da shi ba. Domin samun tarihi masu ƙayatarwa da faɗakarwa, a yi mana subscription a wannan channels namu mai albarka, a kuma danna mana ƙararrawa domin samun rahotanni ko tarihi masu muhimmanci irin waɗannan da suke zuwa.